Kai dan baba. Na'am baba. Zo nan. Kai wannan tsohon. Kai ni da meni kenan kuma ina son jin huta ne fa. Kai aka mata mu kashe shi fa. Wallahi yana ba mu damuwa. Lamu je mu busa ne fa. Kai aka mutum yana dame mu wallahi. Mu je mu. Dan baba. Ina zuwa. Dan je shi iska sama nan ne. Shi waye wannan? Abokina ne. Wannan murdaddan. Wallahi dan baba in na sake ganin ka da irin wannan mutumi ba. Kai tafi daga nan. Ka bar kofar gidan nan. Ka gani ba in na sake ganin ka da irin wannan yaron ba. Wannan lankwasasshe din nan wallahi zaka ga abin da zan yi maka. Ka tashi ka tafi. Dan banza kawai. Ha? Yara musu fada da ranar na safe da ma amma ba sa ji. Yanzu ma karfe nawa ne? Karfe na ya kamata na kwana biyu ban dan sha dan ruwayen nan ba. Yaran nan yan iska ne. Irin tashin jiyan dan a caji. Ha, Baman! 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 Kai, Baman! Ka ƙara mun ruwa da Allah. Bali da ubanka da ya zo da ranar sha ruwa. Shi ne fa. Wa to bala ga wa a duruwar shi. Ashe shi ma dan giya ne shi. Da mu je. Mu je mu same shi. Ai. Wallahi mu kama ka yau da mu fita. Abokina ya kai waye ne? Ka za mutum da ga mana wazi kenan. Dan ba ka gani ba. Dan baba. Ina addu'a ya mutu ya gara mutuwa. Dan baba ne ashe. Ina addu'a. Dan baba ne ya kawo ka na. Banka da iska ne ba. Kamar dan baba ne wallahi dan baba. Oye Allah, oye. Ka bar shi ya mutu. Kai mutu ya mutu. Da ubanka. Ka bar shi ya mutu.